Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wani lokaci, ya ibadar azumin Ramadan, ya kuma muka ji da annobar nan ta cutar COVID-19 ya zaman gida. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ibadar mu ta Ramadan, Allah Ubangiji ya karɓar mana, da ya samu dace. Due to popular demand, ko in ce mutane da yawa suna ta tambaya, suna ta turo sakonnin akan gani da yadda yanayi ya zama, mutane suna yin sana'o'insu yanzu akan kafafen sada zumunta, more especially Facebook. An fi amfani da mutane sun fi sanin kafar Facebook da Instagram. Yasa yau zan yi wannan video din akan yadda mutum zai bude shafinsa na business akan kafar Facebook da Instagram. Za mu fara da yau wannan video din kawai gabaki ɗayan shi zai zama akan yadda za ka yi business a Facebook, daga nan kuma sai a wani video din mai magana akan yadda za a yi shi ma kasuwancin Instagram, wato Instagram marketing. Duk da dai wannan zan iya cewa maudu'i ne mai girma, mai nauyi, mai yawa, amma za mu dan taba iya abin da za mu iya, wato za mu dan taba basics na abin da ya kamata mu sani akan yadda za mu setting up Facebook business page ɗinmu, wato yadda za mu setting din shafinmu na kasuwancinmu akan kafar Facebook da kafar Instagram. A hankali mutum idan yayi setting up, su kansu Facebook din ko Instagram din za su ringa turo wa mutum tips, wato za su ringa turo wa mutum 'yan dabaru akan yadda zai ci gaba da running din wannan shafin nashi. Haka kuma idan mutum yana yawan yin amfani da kafafen, zai ringa dan yin bincike, yana dan yin research akan yadda zai aiwatar da kasuwancin shi. Sannan kuma ni dai I am readily available ko da yaushe, insha Allah. Akai mun tambaya akan shafi na shi Facebook din ko na Instagram din, zan kokari mun ansa wa mutum tambayarsa game da yadda zai ci gaba da aiwatar da kasuwancin shi akan Facebook ko Instagram. Duk da dai wani sa'in abubuwan suna dan yi mana yawa, sai mutane sun dan yi hakuri da mu. Menene kasuwancin Facebook, ko kuma in ce menene kasuwanci akan shafin Facebook, wanda da turanci muka fi sani da Facebook marketing? Kafin in yi nisa, bari in fara bamu wasu adadin nambobi, ko kuma in ce wata kidaya da ita kanta kafar Facebook da kuma wasu manya-manyan kafafen ba da kididdiga na kan online business suka bayar, kamar Statista. A kan kafar Facebook akwai mutane sama da biliyan 2 akan da suke hawa kan Facebook ko da yaushe, wanda yake is equivalent to 2.50 billion people active users on monthly basis. Wato kullun duk wata ana samun sama da mutum biliyan 2 da suke hawa kan shafin Facebook gabaki daya. Sa'an nan kuma alƙalma sun kuma nunawa cewa yawanci matsakaicin mutum da yake kan Facebook yana da akalla abokai, ko mu ce followers ko mabiya sama da 150, wanda suka ce an average Facebook user has more than 155 followers or friends. Sa'an nan kuma wata ƙididdiga ta ƙara nuna cewa a kaso 100 na mutanen da suke amfani da kafar Facebook, wato 88% of online users a shekarunsu, yawanci 'yan shekara 18 ne zuwa shekara 49 suke. Wato kun ga kenan matasa ne wanda suke iya amfani da kafar sada zumunta, ko kuma da suke iya amfani da kafafen internet. Sannan a ƙarshe ga wani statistic shi ma da ya nuna cewa a kaso 100 na duka online users, kaso 75 a cikin kashi 100 na online users da suke yin business akan kafafen sada zumunta, an ce kaso 75 daga cikinsu suna masu samun kuɗi sama da dala 75,000, wato $75,000, wanda suke samun sama da haka a ciniki akan kafar sada zumunta. Daga kan kafar Facebook suke samun wannan ciniki. To kun ga na fara mana ne da wannan statistics din saboda in nuna mana
mahimmancin Facebook da kuma yawan adadin mutanen da suke kan Facebook. Kafin mutum ya fara amfani da Facebook business, wato ya zama yana da Facebook business page, sai ya zama yana da Facebook personal profile. Daga kan Facebook personal profile ake creating Facebook page. Ba tare da bata lokaci ba, shi Facebook page idan ka shiga normal home page ɗinka, sai ka shiga cikin profile ɗinka, ga wani layuka nan guda 3. To akan layukan nan guda 3 in kai clicking zaka ga bangaren komai da komai dai, su jobs da settings da wato akwai pages. Idan kai clicking kan pages din, zaka ga idan ma har kai liking wasu pages din wasu mutanen, zaka ga pages din da yawa. To anan kai ma zaka iya creating naka page din. Idan kai creating naka page din, sai ka zabi category, ka zabi a wana bangare business din kai ke ko sana'arka take. Shi Facebook page gaskiya ba karamin amfani bane da shi, saboda kun ga Facebook da Instagram a haɗe suke. To ba za ka iya running kowane irin advertisement ba har sai ka yi connecting Facebook page ɗinka da Instagram page ɗinka. Sannan shi Facebook page yana bawa individuals dama, kamar a ce ni kadai, kai kadai, zai iya baka dama ka bude wani ko shagon ka, in ma baka da shago ko kuma kana da wani sana'a haka, dan sana'ar ma ba lallai ta sai da kaya ba, ko wani services kake providing, misali tela ne kai, ko ke makeup artist ce ke, ko kuma malami ne kai, kana yin trainings, kana wato da Facebook page din nan zai baka damar kai reaching mutane da kama yi targeting mutanen da ka san Facebook za su taya ka, saboda adadin yawan mutanen da suke kan Facebook za ta taya ka zaƙulo maka mutanen da za su amfana da wannan hajar da kake sayarwa, koyarwa kake yi, ɗinki kake, kuma dai me kake. Kamar yadda na faɗa a fari, idan ka buɗe wannan page ɗin naka, to anan za ka yi setting profile ɗinka, ka rubuta duk wani description ɗinka, don duk kowane step za su ringa nuna maka step by step, inda za ka sa profile picture, inda za ka sa cover picture, inda za ka sa template, inda za ka saka call to action button, inda za ka sassa dai komai. Za su ringa kokari suna baka tips akan yadda za. To abinda dai ake so, ka sa description ɗinka, ka sa phone number ka sa address ɗinka da sauransu. Kuma Facebook page zai ƙara baka dama, kamar da na faɗa, ka yi targeting, ka yi advertising ba tare da ka sha wahalar nemo mutane ba, ko ka biya kuɗi masu ɗimbin yawa. An yi maka duk, Facebook ta sauƙaƙa maka wannan a wannan bangare. Gurgujen ka gama setting Facebook page ɗinka, ko in ce in ka gama setting Facebook page ɗinki, mutane za su ga ina ta cewa ka to in kuka gama setting Facebook page ɗinku, to za ka iya, akwai wurin da za ka iya inviting abokananka, followers ɗinka su liking page ɗinka. Sannan kuma za ka iya copying link ɗin ma kai posting a messenger ɗinka da su WhatsApp ɗinka, mutane su clicking su liking page ɗin. Sannan a gurguje, ko in ce a ƙarshe, bayan mutum ya yi setting page ɗinsa, to ba fa a so a bar shi haka. Akwai abin da ake kira engaging post. Za ka ringa engagement, za ka ringa posting yau da kullum, ka ringa posting abubuwa masu nishadantarwa da ilmantarwa da za su ringa ɗebewa followers ɗinka kewa, wanda suka yi liking page ɗinka. Saboda in ka bar page babu engagement, to akwai matsala. Sannan a Facebook page shi zai baki dama, ko zai baka dama kai boosting post ɗinka, ko kai promoting page ɗinka ta kuɗi kalila, wanda a post ɗaya, ko in ce a kwana ɗaya, za ka iya targeting mutane sama da 10,000 su ga post ɗinka, kuma out of wannan 10,000 a samu kamar mutum 100 ko 50 da za su iya siya, ko za su iya yin tuntuɓa, su making inquiry akan abin da kake yi, ko su maka referral ko wani abu da ba a rasa ba. A ƙarshe zan karkare da cewa a subsequent videos inda zan ringa saki nan gaba, za su yi bayani akan yadda za ka yi running wannan advertisement din, wato yadda za ka yi boosting post, sannan da kuma yadda za ka ringa creating contents na engagement da za su ringa ɗebe ma followers ɗinka kewa. Shine dai abinda zan koya mana dai a yau, da fatan mun ɗan ƙaru da ɗan wani abu ba daga wannan surutun namu yawa. Dai kullum kirana shine a yi ƙoƙari a ringa amfana da kafafen sada zumunta sosai ta hanya mai kyau, wajen
yin kasuwanci ko wajen faɗakarwa ko kuma wajen da yin abin da ya kamata, ba tura sakonnin banza ba da za su ringa firgitar da mutane ko kuma sakonnin kanzan kurege da sharing abubuwan da ba su kamata ba. Taku Hausa social media coach Maryam Abbas Bichi. Za ku iya following dina, za ku iya bina a kan shafuka na sada zumunta Instagram, Facebook da Twitter da kuma YouTube, kawai @Maryam_Dazla za ku sa, shikenan. Nagode, sai mun haɗu a sha ruwa lafiya.